da ba a samu masoya ba. Ya kamata mu dubawa kaya idan ka kai kasuwa, za ka siyar ko sauyarwa, imarsu za a yi dubawa, sannan kudinsu a bayarwa, amma a so ba haka ne ba. Abin bukatar ni duba, darajar mu ba ta yi ɗaya ba, hankali ba zai ɗaya ba, kyawu koko nasaba, da za mu auna su mu duba, da ba a samu masoya ba. Idan suna aunawa, da ya sarki ya so baiwa, da so yana ganewa, mai kyau si kyakkyawa, arziki ko wata baiwa, ba su soke nima ba. Talaka na yi da gimbiya, bakin mutum da balarabiya, sai kaga tsoho da yarinya, duka waɗannan akwai wuya, akan sikeli su zama ɗaya, shi ko so bai raba su ba. Kowace kwarya da burminta, shi ko sosai ya bambanta, ya aje girma da kankanta, ya sa kurumta da makanta, zaɓi na zuciya ya aminta, ma'auna so ba zai yiwu ba.